Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau bidiyon mu ne zai nuna muku yadda za ku seta WhatsApp ɗinku ya daina sha muku data. Yanzu da farko bara mu shiga mu nuna muku. Yanzu za ku je kan application WhatsApp ɗinku. Idan kun shige shi kamar haka, za ku shiga wannan alama mai yanka ukun nan a sama, za ku taɓa ta. Bacin kun taɓa ta za ku shiga alamar settings. Idan kuka shiga alamar settings, to da farko ga inda aka sa data and storage usage, wannan na hudun 1 2 3 4, wannan na hudun. To da farko za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi kamar haka zai kawo muku nan gurin. To idan ya kawo muku nan gurin, ga gurin da aka sa wa network usage, to nan ga nan da aka sa 49.5 MB sent. Wayanda suka turo maka su an ce musu data 49.5, kai kuma wanda su shigo maka kai suke downloading kansu an ce maka data 193.1. yanzu abin da zai faru yanzu inda zaka seta shi da kada a dinga samu data, yanzu da farko za su ga wurin da aka sa when using mobile data. Idan ka taɓe shi haka, ga wayan nan guda hudu an yi cikin photos, audio, videos, document. To nan in dai ka shiga WhatsApp ɗinka, idan turo hoto ko bidiyo ko audio ko document, to kai tsaye ko zai downloading kanshi. Yanzu idan zaka cire shi, ko wanda aka cire wannan cikin ɗin zaka cire su gaba ɗaya. To idan ka cire shi ga danna OK. To idan ko da an turo maka hoto ko wani abu da ya shafi WhatsApp ko bidiyo, ba zai yi downloading kanshi ba, dole sai kai ne ka je ka danna mai download sannan zai yi downloading. Ga wannan abin da aka sa a nan ƙasa low data usage, shi ma sai ku yi ticking akan shi. Dan ku ticking akan shi, yanzu shikenan, ko da yanzu WhatsApp ɗinku ko da an turo muku wani bidiyo ko menene ba zai yi downloading kanshi ba, dole sai kun je kun bashi mai yi downloading. Mun gode da sayan wannan channel ɗinmu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyon mu. Mun gode.